Ka ɓoye min cewa Sumayya tana da ciki ne domin ka sami damar zubar da cikin cikin ruwan sanyi. To insha Allahu buƙatar ku ba za ta biya ba da kai da Lauratu, kuma ka sani cewa tabbas ya zama dole mai martaba sai ya san da wannan maganar. Mama Fulani tana gama faɗa masa maganar ta kashe wayarta ta bar shi da tasa a hannu. Zamewa ya yi zaman da ɓaro a gurin da yake a tsaye. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya tabi Ƙwarya, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin ya za a yi ba zan faɗa mata ba kana cutata. Ya ce to shikenan, kin janyo wa kanki saki. Da sauri ta sake buɗe idanunta wanda ta warware su sosai tana kallonsa. Gabanta na wani irin matsanancin bugawa. Ya ce mata ƙwarai kuwa, kin san na gaya miki cewa duk ranar da kika kuskura kika fitar da sirrina wani ya ji, to na tabbatar miki da cewa sai na yi miki hukunci wanda baki taɓa tsammani ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 85. Kin san na gaya miki cewa duk ranar da kika kuskura kika fitar da sirrina wani ya ji, to zan yi miki hukuncin da baki tsammata ba. Mun yi haka da Sumayya kuma ta kiyaye. Amma ke da yake baki da mutunci shine kika kirawo mahaifiyata ko? To ki sa a ranki daga yau cewa ke ba matata bace. Ihu ta kurma ta zube a gurin tana roƙonsa akan ya tausaya mata kada ya sake ta. Fizge kafarsa ya sanya kayansa ya fita daga ɗakin ransa a mugun ɓace. Cikin tsananin damuwa ya shiga kiran wayar mahaifiyar tasa. Mama tana ganin kiran ta ɗaga da sauri domin ta yi zaton Lawisa ce ta sake kira. Kara wayar ta yi a kunnenta tana jin muryar tasa, da sauri ta datse wayar tare da kashewa ta ajiye wayar a gefenta. Yarima Ali ya sake kiran wayar tata a karo na biyu, inda mama ta ɗaga wayar tasa. Ranta ɓace ta ce me kuma kake kirana a waya, me kuma za ka ce da ni babana? Yarima Ali jikinsa a sanye ce mama, don Allah ki yi haƙuri kada al'amarin nan ya ɗaga miki hankali. Duk abin da Lawisa ta faɗa miki wallahi ƙarya take yi mama. Mama Fulani ta girgiza kanta tare da faɗin, babana idan duk jikina kunne ne ba zan yarda da maganar da kake faɗa ba. Lawisa abin da ta gaya min gaskiya ne ba ƙarya take yi ba. Na san halinka babana, na san abin da za ka aikata da kuma wanda ba za ka aikata ba. Wato zama da Turawa ya sa ka ɗauki ɗabi'unsu har kana gudun haihuwa. Har kana ɗibgawa iyalinka ƙwayoyi domin kar su sami juna biyu. Yarima Ali murya na rawa ya ce mata mama, don Allah ki tsaya ki fuskance ni ki fahimci abin da nake nufi. Kada wannan al'amarin ya janyo miki ɓacin rai, kada ki ɗauki wannan maganar da wani mahimmanci wanda har zai janwo ranki ya ɓaci. Mama Fulani katse shi ta yi ta hanyar faɗin, ni fa na faɗa maka duk abin da za ka faɗa. Ba zan taɓa yarda da kai ba kuma ba zan taɓa fahimtar ka ba. A dai kan wannan al'amarin gwara ma kai shiru. Ni babu abin da zan ce da wannan yarinyar Sumayya, ta yi min komai a duniya. Da ta bijire ba ta ɗauki nasihar ka ba da kuma shawarwarinka da ɗabi'unka irin na Turawa. Wannan yarinyar Sumayya ta yi min namijin ƙoƙari da ta ƙi ɗaukan huɗubarka. Da tuni wannan cikin da yake jikinta da yanzu babu shi. Inda ta amince da tsarinka na rashin son haihuwa, yanzu ne na fahimci abin da ya sa kake ɓoye min cikin.
Ka ɓoye min cewa Sumayya tana da ciki ne domin ka sami damar zubar da cikin cikin ruwan sanyi. To insha Allahu buƙatar ku ba za ta biya ba da kai da Lauratu, kuma ka sani cewa tabbas ya zama dole mai martaba sai ya san da wannan maganar. Mama Fulani tana gama faɗa masa maganar ta kashe wayarta, ta bar shi da tasa a hannu. Zamewa ya yi zaman da ɓaro a gurin da yake a tsaye. Ya tsaya yana tunanin mafita, yana cikin wannan nazari kenan. Sai kira ya shigo wayar tasa, inda ya duba sai ya ga Shatima ne. Hannu na rawa ya ɗaga wayar ta Shatima. Yana karawa a kunnen nasa bayan sun gama gaisawa. Shatima ya ce masa, wai me yake faruwa ne? Tun jiya ake neman ka a waya ba a samun ka. Jiki a sanye ya ce masa matsalar network ne. Shatima ya ce ni ma sai da na zargi hakan. Bayan sun kammala wannan magana, Shatima ya ce da shi, to ya muka ji kuma da matsalar wannan abu da ya faru. Gomin goshinsa ya goge sannan ya ce, wai Shatima me yake faruwa ne? Yanzu nan muka gama waya da mama, amma sam ban fahimci inda maganar ta dosa ba. A jera zuciya Shatima ya sauke, ya ce dama yanda mama take cikin tashin hankali, ai bai zama lallai ta yi maka bayani yanda za ka fahimta ba. Shatima ya ce masa abin da yake faruwa shine. Shatima ya yi masa bayani tare da warware masa zari da abawa na dukkanin abin da ya faru. Cikin tsantsarar tashin hankali da damuwa ya ce Shatima, ina fatan dai yarinyar nan Sumayya ba ta haɗu da wani tsautsayi ba. Wallahi gaba ɗaya jikina ya yi sanyi, yanda na ji ka ce yarinyar ta zubar da jini. Ina gudun kada wani mummunan al'amari ya faru da lafiyarta. Shatima ya ce masa ka kwantar da hankalinka. Ma'aikatanka sun yi iya ƙoƙarinsu kuma sun yi rawar gani a kan al'amarin. Domin tun a daren da abin ya faru, suka dukufa a kanta sai da suka ga komai ya yi daidai sannan hankalinsu ya kwanta. A yanzu haka abin da nake ƙara tabbatar maka shine Sumayya da ita da abin da ke cikinta suna nan cikin ƙoshin lafiya. A jera zuciya mai sanyi, Yarima Ali ya sauke, sannan ya ce Shatima, na ji daɗi sosai kuma na gode da kulawarka, na gode da yadda kake yi min ƙoƙari. Yanzu ina labarin Lauratu, ka san Allah sai na ɗaure ta. Shatima ya girgiza kansa tare da sauke ajiyar zuciya mai nauyi, ya ce a daren ranar na sa a yi bincike a kanta, ba a sami ganinta ba. Daga bisani dai na je na turke Hajiya Karima tare da tuhumarta inda Lauratu take, inda ita ma ta shaida min cewa wai san bata san inda take ba. Yanda Hajiya Karima ke yi min bayani ya tabbatar min da cewa bakinsu ɗaya. A yanzu dai bincike ya tabbatar mana da cewa Lauratu ta gudu, domin babu inda ba a duba ba, inda ya kamata a same ta ba a ganta ba. Babu irin neman da ba mu yi mata ba. Cikin zafin zuciya, Yarima Ali ya ce Shatima, tun kafin na dawo ku ɗaure Hajiya Karima, don wallahi ba zan saurara mata ba. A sanyaye Shatima ya ce ka yi haƙuri a bi komai a hankali mana. A yi bincike sosai a fahimci abin da yake faruwa. Murmushin takaici Yarima Ali ya sauke tare da faɗin, Shatima, ka san Allah idan ba a ɗauki tsatsauran mataki a kan matar nan ba, to ba za ta fasa abin da take yi ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa, hakika Hajiya Karima ta san inda Lauratu take, amma idan ta ji matsa za ta faɗi gaskiya. Shatima ya ce, wallahi ina jin nauyin yaron nan, kuma bayan haka ga Lawisa a matsayin matarka. Wannan dalilin ne sa na kasa yin komai a kai. Har yanzu shi kansa mai martaba bai ce komai ba a kai. Na san yana tunani akan irin matakin da ya kamata a ɗauka a kanta ne. Yarima Ali ya ce Shatima, babu ruwana da wata dangantaka matuƙar akan gaskiya nake al'amarina. Watannin baya da suka gabata, Lauratu har ɗaki ta tarar da yarinyar nan Sumayya. Da niyyar ta watsa mata acid, Allah ne ya kiyaye ta. Shin menene yarinyar nan ta yi musu ne da suke neman rayuwarta? Sannan kuma yanzu sun shiga da niyyar kashe ta, sai kuma ka ce a kyale su saboda wata aba wai dangantaka? To ina so na tabbatar maka da cewa ni a yanzu ma Lawisa ba matata ba ce, domin na riga na sake ta. Shatima ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magajin sarki, me yake damun ka ne da har za ka yanke wannan ɗanyen hukuncin? Duka auren namu wata nawa ne da har za ka yanke hukuncin saki akan Lawisa?
Me ta yi maka haka har da za ka sake ta? Jin yanda Shatima yake maganar a fusace ya sa magajin sarki ya sassauta tare da faɗin, Shatima, wannan maganar duk mu batta sai na dawo, kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru idan na dawo. Wallahi ba zan sassauta akan wannan al'amari ba. Yanzu dai abin da nake so da kai shine ka ci gaba da kulawa da wannan yarinyar Sumayya da kuma abin da yake cikinta. Ni a yanzu wannan yarinyar Sumayya ita kaɗai ce a gabana, domin na san duk abin da zai faru da ita ta dalilina ne. Wannan yarinyar ta yi min halacci, don haka wallahi sai na bi mata kadinta a duk abin da ya faru da ita, matuƙar ina da damar da zan ɗauki mataki a kai. Sai na ɗauki mataki a kan duk wanda ya yi ƙoƙarin cutar da ita. Shatima ya ce in dai ta wannan ne to kada ka damu, Sumayya za ta ci gaba da samun kariya daga gurina. Insha Allahu zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Ni dai a yanzu dai babban abin da ya ɗaga min hankali shine maganar sakin nan. Don Allah ka faɗa min abin da yarinyar nan ta yi maka har ka yanke mata wannan tsatsauran hukunci. Ajiyar zuciya magajin sarki ya sauke tare da faɗin Shatima. A yanzu bana cikin natsuwata, bana cikin kwanciyar hankali, amma na yi maka alkawari idan na dawo zan yi maka bayanin komai. Amma a yanayin da nake ciki yanzu ba zan iya yi maka bayani yadda za ka fahimta ba. Amma idan na dawo zan yi maka bayani, za ka ji dalilin da yasa na sake ta. Jiki a mace Shatima ya ce, "Ok, Allah ya dawo da kai lafiya." Sallama suka yi da juna suka kashe wayoyinsu a tare, kowanne cikin tsantsar damuwa da tashin hankali, tare da fargabar abin da ya faru. Mama, don Allah ki yi haƙuri, kada ki ce za ki yi fishi da shi, ki yafe masa akan abin da ya aikata, sannan a hankali na san insha Allahu Allah zai ganar da shi. Da sauri ta juyo tana kallo na tare da mamakin maganata. Na san bata san na farka daga bacci ba. Wannan dalilin ne sa take mamakin maganar da na yi. A hankali na yunƙura na miƙe zaune ina marerece fuska tare da kallonta. Ƙarasowa ta yi kusa da ni ta zauna a gefena. Hannuwanta ta riƙe tana kallonta ta ce mata Sumayya, abin da babana ya aikata ya zama dole a hukunta shi. Haba, sai ka ce ba musulmi ba? Mutum ya dinga aikata abubuwa irin na kafirai? Sumayya me abin gudu a haihuwa saboda tsabar butulci? Idan ba butulci irin nasa ba, Allah ya bar shi da ransa da lafiyarsa, sannan kuma ya rufa masa asiri, ya mishi kyauta ya nuna baya so. Mutane nawa ne Ubangiji ya jarabbe su da rashin haihuwa? Suna so suna gani, suna nema ido rufe, amma Allah bai ba su ba. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Asma'u daga Riyadh ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 84. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar ke da kwamen na 2 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 84. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na 3 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 84. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hawa Jade ke da kwamen na 4 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 84. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sabirin Muhammad ke da kwamen na 5 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 84. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ma ba su sami damar yi mana kwamen ɗin ba, da wanda suke mana liking da kuma sharing. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan an sha ruwa lafiya.